Kwamitin Sharholiya ta ƙasa ta yi maraba da fara janyo ɗanyen mai daga arewa. Tuni Masar Bauchi ta ce sunanta zai ƙara ƙarfi a duniya sanadiyyar man da aka gano. 'Yan sharholiyan yankin Bauchi da Gombe sun fara shirin haɗa kafaɗa da 'yan Bayelsa da jihar Rivers. Ita kuwa uwar ƙungiyar 'yan sharholiya ta arewa ta ce lokaci yayi da 'yan kudanci za su san arewa ba parasite ba ce. Don haka ko a kiyaye ko a tsiyaye kowa ya kama rabansa a Najeriya. Takardun kuɗin naira sun ce hoda aka shafa musu bayan CBN ta musu wanka a Najeriya. Baban ƙasa ya yaba da aikin CBN na iya yi wa takardun naira kwalliya. Ko ba komai za su iya jan hankalin 'ya'yansa manoma a cinikin lokacin kaka. Bayan CBN ta wanke tsaffin kuɗin ta shafa 200 da jar hoda, 500 da hoda irin na matan Bauchi sai naira 1000 da aka koya mata bilicin. Tuni dai kuɗaɗen da suka sha hodar mai da tsohuwa yarinya suka fara tafiya da zuciyar masoya kuɗi a Najeriya. 'Yan gaya a Kano sun yi gayyan gayyato kasafin nishaɗi da jin daɗi a 2023. Maɗuɗin 'yan munjimin gani ne suka yi rufin baiti ga shalelan Kanawa da Tije mai faran aniya. Tafiyar nasara ta faro tattakin shiga sauran 43 na kananan hukumomin Kano da sunan buwayi gagar misali daga garin Gaya. Gawunan birni da karkara da farin kwamanda aka tasa a gaba, yayin da manyan maza da mata ke biye da su cikin farin cikin namu sun samu. Ba fada ba zage-zage ko cin mutuncin kowa, haka halin Nasiru dan Yusufu namu yake a dare da rana. Kowa nashi har da 'yan gida-gida da lemar hankali. In shi bangaren sai a sakon san shukar da kai ita za ta tsira. A kwanaki ma an yi taron testing a Kano inji Turawa. Taron da ya gudana a wajen cikin gari don nuna ƙarfi ba na laɓewa a taron 'yan kasuwa ko na masallaci ba. Gawuna ne dai da kwamanda ake yi a Kano. Su ne zaɓin cikin birni, kuma gawuna ne zaɓin da ake yi har cikin karkara. Ina ƙaunarsa don yana ƙaunan jama'a. Ina son sa don yana son ci gaban mutane. Ina goya wa gawuna baya don idan ya ci Kano ta ci gaba. Babu riƙo, bare mugunta. Sako na gare ku kenan a Kano. Ina 'yan sharholiyar Najeriya da 'ya'yan sarkin noma, ku shirya zuwa The Search Fun Fair Abuja. Biki kuma taron shagalin haduwan zumunci, nishadi, ciye-ciye, baje kolin hajoji da sharholiyan wasanni har da kyakyatawa. The Search Fun Fair zai fara daga ranar 9 a shiga 10 har zuwa 11 ga watan Disamba na 2022. A tashi a shirya a fara shagali tun 10 na safiya har zuwa 10 na daren kowace rana a River Plate Garden cikin Abuja. Ku zo mu yi kwanaki ukun da ba za ku manta da su ba a rayuwar jin daɗi.